يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. ubangiji ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani in tuti'u alladhina kafaru idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta kuka biye musu cikin abin da suke cewa ku yi ko ku aikata yaruddukum ala aqabikum za su mayar da ku baya akan digadigan ku fatanqalibu khasirin sai ku juya kuna hasararru ma'ana za su zama sababin yin riddarku da barin addinin ku wannan magana ana fuskantar da ita ne a karan fari zuwa ga su dai sahabban da suka je yakin Uhud domin lokacin da aka yada jita-jitar cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mutu munafikai suna ta cewa to tun da ya mutu shikenan kowa ya bar addinin sa muna kawai mu koma mu je mu yi sulhu tsakaninmu da yan uwanmu da muka bata da su muka yi hijira muka baro gari saboda su mu je mu sasanta da su da'una nadau aidina ala aidihim ku kyale mu je mu dora hannayen mu akan nasu mu musu baya a shikenan ayi sulhu to kaga wannan da'awa da munafikai suke yi da'awa ce ta kokarin mayar da mutane baya da'awa ce ta mutane su ridda shi yasa sai Allah ya faɗakar da mummunan ya ayyuhal ladzina amanu ya waɗanda suka yi imani in tuti'u fariqan min alladhina in tuti'u alladhina kafaru in kun bi waɗanda suka kafirta yaruddukum ala aqabikum za su juyar da ku kan daga dagan ku ku daina bi yawa maganganun sun cewa wai ku bar addini shikenan ya riga ya kare addinin na Allah ne addinin na Allah ne shi yasa aka gane fiqhun sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wasallam da yawa daga cikin sahabbai labarin ya dumauta su ya tayar musu da hankali ta yaya za a ce annabi ya mutu sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yadda ba cewa annabi ya mutu sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici ya tambaya me ya faru aka ce ga abin da ya faru amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci ya zare takobi ya hana kowa magana ya ce shi bai yadda ba a ce annabi ya mutu ya sayyidina Abubakar ya shigo masallaci ya ga mutane halin da suke ciki sai wuce su bai ce musu komai ba sai ya shiga ɗakin ummu na Aisha tunda ana aka jiyaci annabi domin lokacin da annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa yawa dauke shi a kai shi can ɗakin gobe a dauke shi a kai shi can ɗakin duk da fa baya da lafiya din san mata ba sa yafe kwanakin su sai an yi da gaske ba yi da lafiya fa amma yana ko sai an kai shi shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha to dan saboda haka da kanshi sai ya rika cewa aina ana gadan gobe a ina nake sai ce ɗakin Hafsa yace jibu fa ɗakin Ummu Salma gata fa ɗakin wanci har sai ya ce to daga nan fa idan an ce ɗakin Aisha sai su ga yayi farin ciki sallallahu alaihi wasallam da karshe dai tara su ce ku yi mun afuwa ajiye ce na ɗakin Aisha suka ce mun yafe akai ka ɗakin Aisha ajiye ce ka yana ɗakin Aisha Allah ya karɓi rayuwarsa yana daga cikin alfaharin ummu na Aisha ta ce ina tallafi da annabi yana tsakanin kirjina da wuyana da muƙamuƙi na Allah ya karɓi rayuwarsa aka ce to ina za a kai shi a binne ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu kaga anan wurin wata falala ta ummu na Aisha za a sake binne annabi kuma a ɗakin ta bayan ya rasu a hannunta to lokacin da sai na Abubakar ya shigo ya ga mutane a masallaci ya wuce su bai ce masa komai ba sai shiga ɗakin ummu na Aisha sai ya tarar da annabi yana lullube da mayafi an rufe shi da wani mayafi da ya bude shi ya kalle shi ya matsa kusa da shi ya tabbatar lalle ya cika ya ce mahaifana su zama fansar ka ya Rasulullah babu yadda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada sai ya durƙusa ya sumbaci annabi sallallahu alaihi wasallam yace tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah yace kamshi kake lokacin rayuwarka kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah sannan ya tashi idanunsa na hawaye ya rufe annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa sannan ya fito ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana ya ce Umar yi shiru
Umar ya ce ba zan yi shiru ba, yi shiru ya ce ba zan yi shiru ba, sai sayyidina Abubakar kawai ya hau kan minbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dan mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, sai suka juyo wajen sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke bude maganganu da ita, sai ce ya ku mutane, man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad to Muhammad ya riga ya rasu, Allah ya karbi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka bude tafsiri da ita, wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله شاكرين. sahabbai kowa sai ta maimaitawa, sai maimaita ayar. Abdullahi dan Abbas ce wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin sayyidina Abubakar. Daga nan sai kowa ya sallama, Allah ya karɓi rayuwar annabi, Allah ya karɓi rayuwar annabi. Sai aka shiga sabani na biyu, ina za a binne shi tunda yanzu an yarda ya rasu, ina za a binne shi. Wadansu suka ce a kai shi Baqi, wadansu suka ce a kai shi masallacinsa. Nan ma sayyidina Abubakar ya kawo hadisi ya ce annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a dakin Ummu Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fikihun sayyidina Abubakar cewa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba. Dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, duk abin da kake so ka bayar na mukami na daukan nauyi manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsa salawati, limami a juma'a sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani kara sun dauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sai sai ga annabi na ka hanyar dawo. To ni ya je ya ga me ke faruwa yana cewa lam tura'u ku kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar tun da ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar. Ya rubuta kasancewarsa annabi, manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafukai suke yadawa sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u allazina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi girma da ya kamata ku yi masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke bantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba daya.